Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Alhaji Bashir Bala Ciroki kenan. Me za ka iya cewa game da wannan sabon shirin da kamfanin DHR suke yi mai suna garin Dan Isa? Bismillah. Bai turkashi. Ai rabon da ma aifin mai kyan wannan. Ai na daɗe ban gani ba. Saboda haka muna kira da 'yan kallo su ba da haɗin kai lokacin da za a nuna shi, ko kuma aka ce ya fito kasuwa za a fara sai da shi, to maza kowa ya garzaya a kalla kuma a saya, saboda wannan fim ya kunshi abubuwa na sarauta kuma ya tuna jiya ya tuna yau. Ni kaina ana wasu suna ina kyalkyalewa da dariya, rabon da in yi dariya kai na daɗe, amma na sha nishaɗi saboda an zuba 'yan wasa ƙwararru kuma mun kowa ya zo ya taka rawa, alhamdulillahi. Wannan yana wane wannan yana wane wannan, saboda haka wannan fim gaskiya a daure a kalle shi yawwa. To Ali Bashir, kamar in za a haska a silima za ka samu damar zuwa kenan? Insha Allah, wannan fim mai suna garin Dan Isa, da ni da iyalaina na yi alkawari zan ɗebo su karan kat yawwa, mu zo mu ga wannan fim, mu ga me yake nunawa. Saboda haka kuma mutane muna gayyata 'yan uwa da abokanan arziki da masu ƙaunanmu. An sa tsofaffin 'yan wasa da dama na kwamadi na ban dariya, kuma an sa na zamanin an sirka, ga kuma mata su ma na zamani masu rawa kamar mazari. Kuma alhamdulillah wannan fim yana koyar da tarbiyya, yana tura wani sako na ilimi. Saboda haka alhamdulillah wannan fim ya yi kyau kware da gaske, kuma akwai sababbin jarumai mata da naga an zuba masu da'a, masu ladabi da biyayya, kuma sai ka zo ka gansu da idanka yawwa. To alhamdulillah wannan fim na Dan Isa, idan na ce zan ta baku labarin sama, to watakila ma kuna zuwa ku ta kallon abin da nake faɗa. Wannan na dan takaita muku kenan a dan tirela. Wai sai kun zo garin Dan Isa. So da Allah masoya na, ku nemi wannan fim din, domin ni na tabbata ya haɗu, saboda rawan ganin ma da na taka a fim din yadda nake sabuwar jaruma, gaskiya na san na yi ƙoƙari. To da Allah ku taimaka ku nema wannan fim din namu na garin Dan Isa.